Tofa wata sabuwa yanzu wani sabon rikici ya ɓarke tsakanin maƙotan Fatima da kuma 'yan sandan jihar Kano bayan kashe wannan matar aure da 'ya'yanta 6. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne bayan an kashe wannan matar aure, inda 'yan jarida suka zanta da wasu maƙotanta wanda suka fito ƙuru-ƙuru suka ƙaryata rundunar 'yan sandan Najeriya cewar lalle su suka kama wa'innan masu laifi, alhalin ba su ne suka kama wannan masu laifi ba. 'Yan sanda su ne suka yi wahala suka kama wa'innan masu laifi. Sai dai ƙaryata hukumar 'yan sanda, ana zargin wa'innan mutane su ma suna da hannu a cikin wannan aika-aika. To dalilin da ya sa rundunar 'yan sanda kenan yanzu haka ta kama mutane da dama wanda ake zargi, wanda ko a farko an kama mutum 3 ne, Umar da abokinsa guda 2. To amma yanzu ko 'yan sanda sun kama wasu da dama, wanda kuma za mu sa muku faifan bidiyon za ku ji irin zantawar da aka yi da su. Duk da dai wa'innan mutane sun ba da haƙuri a lokacin da suka shiga hannun 'yan sanda, amma kuma SP Kyawa wanda ke magana da yawun 'yan sanda a jihar Kano ya ce lalle wannan ba da haƙuri ba su yarda da shi ba, don haka sai an gurfanar da su kotu sun girbi abin da suka shuka. Sai dai mutane ya kamata ku dinga taka tsantsan, ko da wani lokaci idan abu ya faru irin wannan ka daina fitowa kana yin magana da 'yan jaridu, domin za ka iya jefa rayuwarka cikin hatsari. Domin dai kowa ya san wannan kisan kai da aka yi ya tada hankalin duniya baki ɗaya, wanda kuna gani hatta gwamnan Kano ya ce lalle so yake ya ga tabbatar an gaggauta yanke ma wa'innan mutane hukunci, shi kuma zai sa hannu duk irin hukuncin da aka yanke musu a kashe su. Haka Sunusi Lamido Sunusi ya kira lalle a gaggauta yanke musu hukunci, sannan kuma Malam Aminu Shak Daudawa shi ma ya kira a gaggauta yanke musu hukunci. Sannan kuma duk wani mai faɗa aji a wannan ƙasa tamu, tun da kan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, lalle magana nan ta je kunnensa, wanda kuma shi ma kun san inda an yanke musu hukunci to lalle shi ma idan da wani abu da ake bukata yayi zai yi lalle domin tabbatar an hukunta wa'innan azzalumai. Domin shi kanshi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bai goyon bayan azzalumai, kuma kullum kira yake ga mutane lalle su zauna lafiya, domin ya ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Haka su ma rundunar 'yan sandan jihar Kano kullum suna faɗa irin wa'innan maganganu cewa lalle kowa zauna lafiya, a daina ƙoƙarin tada husuma a ko'ina. To amma kuma mutanenmu ba su jin magana, domin shi kanshi Umar da ya zo wannan aika-aika tare da abokansa, lalle da yana jin magana iyayensa ma kaɗai, ni na tabbatar ba zai je wannan aika-aika ba. To amma rashin jin magana iyaye lalle shi ta kai shi ga irin wannan aika-aika, wanda kuma yanzu gashi nan ya halakar da rayuwarsa kuma ya halakar da rayuwar wasu. Tunda yanzu kaga a zahiri an kashe mutum 6 ne da mahaifiyarsu su 7, sannan shi kuma an kama su 3 shi da abokansa. Kaga idan ka haɗa mutum 10 kenan duka sun mutu. Sannan kuma yanzu ga wa'innan wanda 'yan sanda suke ci gaba da kamawa, wanda yanzu ba a san iyako mutum nawa 'yan sanda suka kama ba a halin yanzu a cikin wannan anguwa. Sai dai an samu su da dama suna gani irin wannan kaman da 'yan sanda suka yi, lalle suna ganin kaman kame ne wanda ba bisa ka'ida ba, suna ganin kuma kamar zalunci ne, inda kuma wasu suke gani a'a ba laifi ne ba, tunda wayancan mutane lalle sun fito sun karyata hukuma ne, ma'ana suna ja da hukuma. Domin kai baka san yadda aka yi aka kama mai laifi ba, sannan kuma wanda ya kama wannan mai laifi ka fito ka nuna cewa lalle ƙarya ke, duk abin da aka faɗa ba daidai ne ba. Wanda kuma mutanen da dama sun ga laifin maƙotan wannan matar aure mai suna Fatima, tunda dai lokacin da aka zo ana kashe ta ana ji tana kira hada Umar zaka kashe ni, Umar kaka kashe min yaya. Amma kuma haka Umar ya bushe idonsa inda ci gaba dukar wannan matar aure, yana dukan ƴaƴanta, a ƙarshe gaba ɗaya ya halaka su. Abin da zai baka haushi shine don shi ba kashe malamin makaranta lokacin da ya zo gidan sun wannan matar aure, haka ya fashe da kuka inda yace lalle wayannan yaya yanzu da suka bar wannan makaranta, inda yace lalle da Allah ya san haka zai faru to da babban yayan nan sun dawo gida ba, in ya so ko da kwana ne ma sai ya bar su a wannan makaranta su kwana, saboda gudun cewa kar a kashe wannan yara, domin kashe mutum lalle ba karamin tashin hankali ne ba. To amma ka san shi mutum bai san gaibu ba, yace bacci sun dawo gida ne sai wasu yara suka zo suka gaya musu cewa lalle fa yanzu yaran nan
da suka bar makarantar da naka lalle yanzu ana tunanin gaba ɗaya an shiga gidansu an kashe su, sannan kuma ana neman mutum biyu wanda ba gansu ba, ɗaya kuma ɗalibin wannan makarantar ne naka, ɗaya kuma yaron ta ne na hannu, inda a wannan lokaci malamin addinin nan ya ɗauka yaran da suka gaya mishi wannan maganan ƙarya ne, inda ya haɗo tawagan malamai tare da kuma sauran ɗalibai inda suka taho a fusace cikin ɓacin rai suka ce to ya za a zo a kawo mutane irin haka a dinga kashewa, sai ka ce an kashe kaji, yana ganin abin kamar shi bai yarda da wannan magana ba, inda ya zo a ƙarshe kuma sai da jami'an tsaro, sannan kuma da 'yan manga ga sunan kala-kala an cika wannan anguwa, sannan kuma da matasa a wannan anguwa da manya-manyan makamai inda suke cewa lalle Allah ya sa a ga wannan matasa in dai an gansu in Allah ya so da su ba za su bari jami'an tsaron 'yan sanda su tafi da su ba, lalle za su ɗauki doka da hannu. Gashi dai kowa sun cewa lalle hukuma ta hana ɗaukar doka da hannu, duk irin laifin da aka yi ma, ko da an kashe ubanka ne, an kashe uwarka, an kashe 'ya'yanka, an kashe duk jikokinka ne, lalle 'yan sanda sun ce karka ɗauki doka da hannu. Duk irin ɓarar da aka yi ma, amma babu wanda ya fi ƙarfin doka, za ka iya zuwa ka da shi kara domin a yi bincike, idan an yi bincike kuma za a kama duk wanda suke wannan aika-aika domin a hukunta su. Amma abin da zai baka haushi shine wannan mahara masu wannan barna ikon Allah ba samu nasarar kama su ba, ana ji ana gani haka wannan mahara lallai suka gudu. To amma duk da haka da yake 'yan sandan jihar Kano sun kure wajen aikin su, haka aka ci gaba da bincike ɗaya bayan ɗaya a ƙarke wannan masu laifi dukkanin su kasu da aka musu suka riga suka shiga hannu. Amma kuma abin da zai baka haushi shine su kuma wancan makota wannan lokacin da wannan Fatima take neman taimako maimakon su fito su taimake ta, amma kuma ba su kokari suka taimake ta ba, haka kuma suka zo suna ƙarfi 'yan sanda, wanda kuma wannan lalle ba ƙaramin kuskure suka yi ba, tunda yanzu haka bai magana da yawun 'yan sanda SP Tawa ya ce lalle wayannan mutane ba za a taɓa sakin su ba, kuma lalle an riga an rike su, kuma su ma za a gurfanar da su a gaban kotu domin su shuka abinda suka shuka, lalle su tabbatar sun girbe shi, domin wannan ba karamin kuskure ne suka yi ba, kuma ba karamin ganganci ne ba, kuma kaga hakan da aka yi musu lalle zai zama izina a kansu. Kuma gobe yan baya wanda suke kokari da irin wannan aika-aika na cewa lalle idan jami'an tsaro sun zo sun yi aiki, su jami'an tsaro ga abin da suka faɗa, su kuma su ce lalle jami'an tsaro ƙarya suke, to kaga su ma za su dinga kiyayewa, domin ko da wani lokaci ka tabbatar da irin abin da aka ce an riga an yi a guri, to lalle ka dinga shiru da bakinka ka bari abin da 'yan sanda suka riga suka faɗa, to kai ma sai kai amfani da shi, ko da abin nan gaskiya ne ko da abin nan ƙarya ne, kai dai babu ruwanka a ciki, domin ka ga ba dauke ka aiki na jami'in tsaro ba, kuma lokacin da abin nan ya faru kai baka angon nan, kuma idan na kana angon nan me yasa kai baka iya kokarin ka ba ka tabbatar cewa ka hana wannan aikin banna, amma ko baka hana ba, sannan kuma wai su 'yan sanda da suka zo suka fafutuka sai kama wannan masu laifi, sannan kuma ka fito ka ce ƙarya suke yi, kaga wannan ba karamin sirri ne ba. Abin da zai baka haushi shine dama wannan aika-aika da ake a jihar Kano na kawo mutane ana kashewa babu gaira babu dalili, ba wanda ne sabo ba, dama an riga an dade ana yin irin wannan aika-aika, wanda shi kashe Umar lalle ana zargi irin wannan aika-aika akalla ya yi ta ya kai so 3 a jihar Kano, amma kuma Allah yana rufa masa asiri, sai wannan kazan ne na 4 yanzu asiri sai tono inda ya shiga hannu. Kuma abin da zai baka haushi ka duba ga sarrain na dan adam, bacci sun zo sun kashe wannan mata, haka Umar ya je gida ya canza kaya, ya wanka ya sa fararen kaya, inda kuma ya zo tare da shi aka dinga dogo gawokin wa'annan mutane, inda aka je aka sallace su, ka duba gani fa nan kuma shi a tare lalle Allah ya riga ya rufa mai asirin sa ba zai taba tonowa ba, ashe ba cinya ba kafar baya, Allah yana nan yana sanar da shi kuma zai tona mai asiri tun a duniya, sai kuma gashi asirin sa ya tono, wanda kuma ka'ida kowa san cewa lalle duk wanda ya riga ya aika irin wannan, kai wani ma laifin da ya bai ma kai wannan ba, in ya shi za ka ga ya gudanar wannan guri, amma shi yake ya ba da kafa haka ya jurewa ya shigo cikin wayannan mutane ya shigo cikin wayannan mutane, duk wannan abin da aka dinga yi tare da shi, to amma kuma a garke sai da asirin sai tono yanzu aka kama shi, sai da abin da ya ba mutane haushi shine inda kuma aka ga duk da wannan abin da wannan yaron yayi, ko kuma haka mahaifiyarsa ta fito tana yabansa tana cewa lalle dan ɗanta na gari ne, ko da lokaci kuma in da ya fita aikin lalle ya taimakonta sai ta ake lalle yana fita aikin sumunci ne, to amma kuma wannan yabo da mahaifiyarsa ta fito ta dinga yi a wannan lokaci, lalle akwai mutane da dama wanda suka fito suka ci gaba da maida mata da martani, inda suka ce lalle bai kamata lalle ana cikin irin wannan jimami ba ta fito tana yaban ɗanta, duk da dai kowa san cewa tsakanin mahaifiya da ɗa sai Allah za ga duk irin ɓannar da za ka yi mahaifiyarka in ne tana da rai ita za ta goya maka baya, amma kuma shi mahaifi kowane lokaci idan ka je ka kira ruwa irin wannan ko kai kwaba zai fito kurku ya ce lalle bai tare da kai, tunda shi yanzu mahaifin Umar ya ce lalle ko kotu ba zai yadda ya je ba, saboda me ya ce idan ya je kotu ma za ga lalle kamar yana goyon bayan ɗansa ne, ya ce amma idan hukuma ta neme shi zuwa kotu dole ba yadda zai iya lalle zai iya zuwa kotu ya ba da shaida, ya ce amma idan ba haka ba to lalle shi ba abin da zai kai shi kotu, kuma wannan yaro ya ce lalle a gaggauta kashe shi, ya nuna cewa kwata-kwata shi ba tare da shi, dama abin da ke faruwa kenan. Amma ita za ga mafiya duk irin halin da ka shiga ciki lalle ita tana tare da kai 100% kuma ba za ta barin ka ba, to amma kuma kun gani mahaifiyarsa ita ta fito kurukuru ta ce ta yafe masa, amma sai ka ga baban Umar ya nuna cewa lalle bai yafe mishi ba ko bai tare da shi, dama haka yake faruwa ko da lokaci. Amma ka duba gani duk irin da kokarin iyaye yadda suke da mace da namiji, duk irin wannan kokarin da suke wannan musamman mace za ga wai da haka, amma sai a samu wai mutum shi ma haka wai ya kan gare wani lokaci
lokaci kaji an ce lalle mahaifiyarsa ma ce zai kama ya kashe fa mutanen mu 'yan Najeriya duk suna aikata irin wannan domin yanzu a kasar tamu Najeriya inda za ka yi bincike yaran da suka kashe iyayensu ba ka san iyakarsu ba wasu suna gidan yari wasu kuma an riga an yanke musu hukuncin kisa an zata da wannan hukunci to sai dai yanzu mu ma roƙon da muke lalle an sa wa'annan mutane idan an kammala bincike duk wanda aka samu ya da hannu a cikin wannan aika lalle kamar yadda sauran mahukunta suke kira a gaggauta yanke wa'annan mutane hukuncin to lalle amma da kamata kenan a yanke musu hukunci lalle kar a tsaya sanyi domin sanyin jiki wani lokaci lalle shi ke ƙara bada matsala ko da lokaci amma idan mutum aka talafi a tabbatar an yanke mishi hukunci to kaga na baya wanda ke kokarin ya aikata irin laifi irin nasa to kaga shi ma zai kokari kiyaye amma idan aka tabbatar lalle ba a hukunci to za ga lalle kowa zai je aikata abin da ya ga dama wanda kuma irin wanda dama shike sa ko da lokaci banda take tawaye da a cikin ƙasa dan Allah dan Annabi idan yau ne farko zo ko tasha tamu ka danna mana alamar subscribe ka danna mana alamar ƙararrawa kai share din bidiyon nan kai like muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla tsakanin 'yan sanda da waɗannan 'yan angon waye mai gaskiya. 'Yan sanda sun ce su suka kamo su Umar da suka kashe waɗannan bayan Allah mutum 7 shi kuma wannan mutum ya fito yanzu yana magana a daidai gunzon makoki cewa ƙarya ne su suka kukan kura suka kama mutanen nan suka lallaba suka ɓoye suka mika wa 'yan sanda. Menene gaskiyar magana? Mu mun san gaskiyar magana saboda mu ba jahilai bane kuma mu ba dabbobi bane. Yawwa duk mai hankali ya san gaskiyar amma ku kalli wannan bidiyon kafin in gaya muku ni abin da na dogara da shi ne yadda cewa na san gaskiya kuma me waye yake kan gaskiya. Suka ɗauki keke suka dinga musu fashin kwakwa ai danne su suka dinga buga musu duk wanda aka ɗauka za ka kwalkwalwar sa a fashe tana iyo ka ku kashe min yara nan bayan layi yara ne suka fara ji sai wata mata ta zo wuce sai ta ce kunji aljanu suna faɗa kaga mace ba za ta ɗauki maganar yara serious ba masu kanti da suka ji wannan magana sai suka kashe MP suna ji sai suka ji ana wayo Allah Umar ka ku kashe mu Umar zan ma bayani sai suka zagayo baya sai suka gaya Mario na leƙowa sai ga shi Umar din da wannan wawan a sama ihu barawo wallahi ihu barawo na farko ihu barawo na biyu duk unguwan nan ba wanda bai fito ba sakan 10 wallahi mun zagaye gurin nan sama da ƙasa da tsari kun gansu a sama da sun ko su kuka tambaya mun gansu sun gan mu to amma aka ba suka gudu kai na suka gudu duk wanda ya ce ma sun gudu ƙarya ne ai ko dan a kama su duk wanda ya ce ma haka ƙarya ne da kaya suka zo yanzu shi wawan ai a gaba na aka ai da jini a nan ɗinsa kawai abin da lokacin immediately abin na faruwa na kira DSS na kira custom na kira immigration na kira police ta kamanta DPO guda 3 ne yazo da assistant commissioner of police vigilante gaba daya da na caranci da na ɗorayi da na kungu ba waɗanda ba su zo ba wajen gurin nan minti 5 12 da minti 5 gurin nan gaba ɗaya jami'an tsaro ne ƙasa da sama to ga mun ta inda suka fita karfe nawa aka zo aka ɗauki guda ɗaya su kuma ina aka kama su gaskiya ne duk a gaba na aka tsa su kawai abin da aka yi an yi taku jami'an tsaro sun nuna intelligence sun nuna abin da muke so da Nasiru Zango da muka waya da shi abin da ya fara ce min dan Allah mutanen na a rike suka aka kashe su yara sun tunzura sun ce wallahi sai sun kashe to an kashe su ta ina za a samu information sai Nasiru ya ce ana zargi an ji an yi a tudun yola an yi a gando an yi a gaida gashi an zo an muku da shi ka ce in aka rike su za a samu information to ka ji dalili ma'aikata suka aiki cikin intelligent amma gaba ɗayan mu wallahi tallahi dukkan mu haɗe a zahar la'asar magariba isha mu ba wanda ya sallah ba wanda ya samu da ci abinci in ka kalle su duk gasu nan neighborhood amma na ji ma a media wasu na wayo ina mahuta wallahi 10 seconds sakan 10 wallahi bai kai ba mun zagaye wallahi tallahi ƙarya kake mun faɗa 'yan anguwan nan ba ku yi kokari ba kuma zargin da muke shine a anguwan nan babu haɗin kai ba a san zumunci ko kuma makotaka ba da farko barin gaya maka maman Umar da ta fito aka yi interview da ita ta ce bayan an yi abin Umar da kansa ya zo gida 'yan sanda sun ce sun je gida ne sun kama shi sun samu wayar wannan marigayen a hannunsa a ɗakinsa kuma sun samu wuka sannan sun samu rigar shi da jini wasu daga cikin mutane sun ce Umar na ɗaya daga cikin wanda aka zo lokacin da abin ya faru ake fitar da gawan mutane a cikin gidan kai kuma dan wahala saboda ƙarya ka zo kana gaya mutane cewa wai ku kuka yi kukan kura kuka kama su to ina maganar da mahaifiyar shi ta yi ƙarya take ina maganar da 'yan sanda suka yi na cewa sun samu wayar mata a gidan ku da ku kama shi ne ku ka samu wayar a jikinsa kai da Allah ka kare na mutane wa idan Allah 'yan anguwa ku kama shi ba an ba ku shawarwari ne don ku ƙara haɗin kai a anguwa an ba ku shawarwari ne ku dinga saka ido a anguwa na bakin fuska su waye suka zo muku anguwa an ba ku shawarwari ne ku ƙara ƙulla zumuncin
ba wai magana banza aka gaya muku ba, kaga kawai wata magana ka ta banza. Yan sanda su suka kama mutanen nan. Allah ubangiji ya saka wa yan sanda jihar Kano da alkhairi, Allah ya ƙara musu kwazo da karfin gwiwa akan aikin su. Mun jinjina musu, mun jinjina musu, mun jinjina. Yan anguwa ba ku kama su ba, kuma rashin kama su bai zama dole a ce kun yi laifi ba. Yawwa, don ba za ku taɓa gani da idan ku ana cutar da wani naku ku bari ba. An dai sace ku an shigo anguwan ku an yi barna, shine gaskiyar magana. Sama da ƙasa da tsari. Kun gansu a sama? Sama da sun ko su kuka tambaya mun gansu sun gan mu. To amma aka bar su suka gudu. Ta ina suka gudu? Duk wanda ya ce ma sun gudu ƙarya ne. Ai ko dan a kama su. Duk wanda ya ce ma haka ƙarya ne, da kaya suka zo. Yanzu shi wawan ai a gaba na aka da ai da jini anan din. Na ɗaya da muka kama shine wanda ya kai mu ga wanda zargi ya fi ƙarfi a kansa, wato mai suna Umar, ake ta zarginsa, wanda shine farcin matar da take faɗa Umar karka kashe mu, har da kai za a yi mana. To wannan Umar yanzu muna wa tabbatarwa da duniya da kuma al'umma. To jama'a assalamu alaikum, sunana CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na Rundunar Sanan Jihar Kano. Tabbas kun ji abin da waɗannan mutane suka faɗa a wannan bidiyo, wanda a cikin ikon Allah gaba ɗaya su biyun ga mu tare da su a nan. Na farko gashi mai suna Abubakar, wanda aka fi saninsa da Bala Honorable, da ke unguwar Ɗorai Ciranci, wanda kuma makwabci ne ga gidan da wannan abu mara daɗi ya faru. Na biyu kuma akwai Munir Yahaya, da shi ma yake wannan unguwa ta Ɗorai Ciranci, wanda mun ga waɗannan bidiyos nasu suna ta yawo, wanda al'umma da suka gani abin ya dame su suka kira mu suna tambayar menene gaskiyar abubuwan da waɗannan mutane suke faɗa. Na farko a takaice a cikin kankanin lokaci gaba ɗaya abubuwan da suke faɗa duk ƙarya ce, kirkirar zance ne. Abin da ya ba mu mamaki, su waɗanda ma ya kamata a ce suna unguwar, da ya kamata a ce sun kai ɗauki gaggawa na musamman sun taimaka, duk ba su ba. DPO da 'yan sanda da suka je wurin nan sun samu ɗaya daga ciki, musamman shi wannan makoci, don su samu bayanai a wurinsa, bai ba su kowanne bayani ba. A ƙarshe sai nuna cewa ai waɗannan da suka zo ma ya gan su a sama, maganganu dai wanda kai kana ji ma ka san akwai alamun abubuwan tambaya. To shi yasa mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adam Bakori Fiyaddi, na farko ya ce muku godiya, adoyin da kuke yi shi yasa muka kai ga nasarar a cikin ikon Allah. Gaba ɗaya waɗanda suke da hannu a cikin wannan kisan kai gashi sun zo hannu, kuma binciken ana ci gaba da faɗaɗa shi, kuma za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Mun nemo shi saboda abubuwan da ya faɗa ƙarya ne gaba ɗaya, wanda mu da muka gani, musamman wanda ya danganci bayan da muke gudanar da aikin da yadda aka yi aiki din. Gashi na san ban san ko zan bashi minti ɗaya ya faɗi ƙarin bayani baka akan abin da ya faɗa. Mun kira shi yana ta kiran har da sunan suspect din da ya ga mun riga mun ba da sunan su a press release da muka yi mun saki, sai yana ba da reference ai ya gansu a sama da sauransu. To gashi nan dai, wanda bayan mun kira shi gashi nan zai gaya mana ya ƙara bayani, ya riga ya faɗa mana ya ƙara bayani shin me gaskiyar maganar da ya faɗa. Ba sai ka nuna shi ba me gaskiyar abin da ka faɗa, ka sa jallabiya ko jallabiya kai interview ga me gaskiyar abin da gaskiya ba haka bane ba, da abin da na faɗa ba haka bane. To kai me kai ka tunanin faɗa wa'annan abubuwa da ba haka ba? Wallahi kawai tsayi ayi man afuwa, ayi hakuri ayi man afuwa. Ai kai ba yaro bane, ka ce shekarun ka 41, ka ce a faɗar ka wai ka gansu a sama da wannan wawo din, dama ka san wawan ne? Ban san shi ba wallahi. Kuma me gaskiyar, ka gansu ko ba gansu ba? Fitowa ta aka ce ga sunan a sama, ga sunan a sama. Kai ka gansu? Makocina ne ya ce mun gashi can ya gan shi. Kai ka gansu? Ni ban gansu ba, ran kai dai. To yanzu wani abubuwan da ka faɗa hakan ne ko kuma duka kirkira? Allah al'umma a yi haƙuri a yi mun afuwa a yafe mu. Kai ko mun ganka kamar da rigar Jesse ne ko? Na. Kai ma kana zuba jawabi Munir. Munir dan unguwan ne, kuma shi a bayanan da yayi wai ya ce ai su sun kama ma masu laifi. Ku ji wani ikon Allah fa. Shi zuwa wai ka masu laifin ma wai sun kama sun dan gadifiyo. Wannan magana da nake gadifiyo can yana jin mu ya nemo wanda suka ga yana kulle gidan gashi, shi ma zai magana, wanda kuma shi ba dama sun san shi, yan uwan suka zo aka dauko dan mukulli ya je saboda a kiyaye dukiyar gidan ya rufe musu. Shi kuma a faɗa sai ya ce wai an kamo shi, me wanda shi a yadda yake faɗa ma ai su ne ma suka kama ma duk wa'annan wanda aka faɗa din, wanda suke a yan sanda. Menene gaskiyar malam Mandir, ka saurara abin da na faɗa? Na saurara. Ka fuskanta? Na fuskanta. Kana ɗaya daga cikin wanda suka yi saki wayannan fira ko baka ciki? Wanda baka ga a cikin bidiyon kai ne ko ba kai bane? Ni. Me gaskiyar abin da ka faɗa akan cewa kun kama masu laifi? Shin gaskiya ne masu laifin kuka kama ko kuma ba masu laifin bane? Kai yanzu tunda anan ka zo hannu. Gaskiya ba wanda aka kama ba mai laifi bane, kuma ba mu san ba mai laifi bane. Muna ba da hakuri, muna ba shi hakuri, muna ba hukumar 'yan sanda hakuri, muna ba al'ummar
jihar Kano Hagu. Ina matashin da kace kun kama? Gashi nan yana zaune Rabi'u. Me ya sunansa? Rabi'u sunansa. Kai ka kama shi? A ni na rike shi amma ban da zumma wannan dai. Shi wannan yana ɗaya daga cikin wanda 'yan sanda suka kama ku suka Baya daga ciki. Yana ɗaya daga cikin wanda ake zargi? Baya daga ciki. To kai me ya kai ka a gurin gasunan sun maka bayani me kai kai wannan abuwa da? Wallahi saboda sanda ne tunanin me laifi ne na bada shi ban san ma ya bayani ya kare ba dan man sai lokacin da matan nan take neman taimako gaba ɗaya ku biyu a cikin ku waye ya kawo taimakon gaggawa ko wani dan uwanka ko kusa da gidan tunda ku kuna unguwa kai kana kusa makoci shin kun kawo daukin gaggawa da kai ga kun kama wani wanda aka kawo su daga baya? Ba ma unguwan ma gaba ɗaya. To abin da ya sa ne muku wannan jawabi yanzu haka dai waɗannan mutane suna hannun 'yan sanda kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya bada umarnin a gudanar da bincike a kansu. Za mu amfani da wannan dama mu ji hankalin al'umma. Wannan abu da kuke gani na gudanar da tsaro harkar da ta shafi tsaro ba harka ce da mutane za su zo suna wasa da ita ba. Haka kawai jami'an tsaro suna binciken su kai kuma kawai kaje kana sakin baki da ƙarya da sharri da abin da ba shi bane dan ganin cewa kai a dauka wani ne kai kokari musamman wannan da yace wai ai sun kama ma masu laifin wanda a lokacin ko ma sanin ma ya aka ba su ne ba wanda aiki aka yi cikin dare na awa 6 gaba ɗaya aka kamo su. Al'umma muna godiya da haɗin kai da kuke ba mu a kowane lokaci kuma insha Allah alhamdulillah wannan bincike Allah ya ba mu nasara muna ci gaba da samun nasara kuma da zarar an kammala bincike waɗannan ɓata garin za a gurfanar da su a gaban kotu domin haka ya zama ga izina ga masu zuwa. Assalamu alaikum.